Praise the Lord. Praise the Lord. Mu yabi Yesu. Na gaishe mu duka a cikin wannan sanyin safiya ko rana a cikin sunan Yesu. Da farko ina son fara da nuna godiya ga shi makiyayin Ecclesian wato shi Reverend Dr. Samson Adedokun da shi Baba Reverend Amadiko da iyalin gaba daya na ce na gode da kuma Ecclesian gaba daya domin ba ni dama domin kawo sakon Ubangiji Allah a gare ku a cikin wannan sanyin safiya. Gaskiya mu tafa wa Yesu. Let's clap for Jesus. When I came, da na shiga na gan sujada na Hausa, I was asking myself, wannan Hausa church ne ko Turanci ne? It was, I never expect that za mu samu mutane kamar haka wanda suke sujada cikin Hausa. Gaskiya abun ya faranta mun rai. Mu bar duk abin da mun zo yi don mu zan bauta wa Ubangiji Allah. Bari Yesu Kristi wanda muke masa ya albarkace mu duka a cikin sunan Yesu. Shi wanda ya bishe mu a cikin waka ya ce kaho zai hura. Kaho zai hura. A littafi ya nuna mana da cewa idan kaho ya hura, karshe mu ya zo kenan. Wasu mu za mu kai lokacin kaho zai hura, wasu kuma ba za su kai ba. Littafi ya nuna cewa biyu suna tafiya, za a doki ɗaya, za a bar ɗaya. Idan ya faru haka, ina ka samu kanka, ina za ka faru kanki. Rayuwan da muke ciki, rayuwa ne wanda Ubangiji Allah ya ba mu a matsayin yayansa mu yi aikinsa. Rayuwa ne Ubangiji Allah yana bukata mu yi iyakacin kokarinmu a cikin duk abin da mun samu za mu yi. Ka juye ka samu wani kalle wani. Just have a partner. Just look at somebody. Just look at somebody. Ka tambaye shi kai mai yin amaja ne. Tambaye shi, ask him from the depth of your heart. Kai ko ke mai yin amaja ne. Mun san abin da aka ce da shi amaja. Yi abu anyhow. Anyhow. A yi abu yadda aka gandama. A yi abu yadda aka gandama. Ko ya yi kyau ko bai yi kyau ba, bari dai a yi shi menene a wuce. Kai iri wannan mutum ne? Kai iri wannan mutum ne? Ubangiji Allah zuciya muna bude a gaba gare ka. Bari ka nuna mana zuciyanka. Ka ba mu sani wanda ba mu taba sani a da ba. Ka kuma sa a ƙarshe rayuwa mu ya zama da kyau. Ko kuma yi mulkin sama. Mun gode maka domin kai mana wannan. A cikin suna Yesu Kristi Ubangijinmu. Kan magana da zan mora a yau shine ka yi kokarinka. Do your best. Yi kokarinka. Yi kokarinki. Mu yi kokarinmu. Let's do our best. Littafi da muka karanta cikin Timotheus ta 2, Sura 2, aya 15. Tana cewa, ka imantu, ka mika kanka ya daje ga Allah, ma'aikacin wanda ba hanya ya kunyata, mai kuma fasara maganan gaskiya daidai. Ka imantu. Let's underline that word. Ka imantu. Waɗansu fasara da Hausa su ce, ka yi kokarinka. Da Turanci kuma ya ce, do your best. Mura rayuwa ne wanda yana tattare da abubuwa da yawa. Yau, duk dalilin da ya kamu Lagos shine mun zo nema ne.
wanda muna tunani in ba wuna ba wata rana za mu koma inda muka fito. Kowa da ya zo nema yakan sa kai ya nema abin da yake so yi. But kash, waɗansu idan sun samu abin sai suna yin amaja. Waɗansu idan Allah ya albarkace su abin sai su yi lalaci. Wasu kuma idan Allah ya ba su sai su gudu su bari domin abin ya sha karfinsu. Jiya ina rara gizo ina kalle wani program, kila waɗansu mun gani. Wani ne ya tashi yana magana da jama'a, ya ce littafi ya ce idan lokaci ya yi ko kuwa biyu za su tafiya za a doki ɗaya a bar ɗaya. Ya ce to shi kam abin da zai ba zai taɓa tafiya da pastoci ba. Ba zai tafiya da wa'anda ya san sun san Allah sun fi shi ba. Domin idan Allah ya zo zai doka wanne? Mai a ranar da aka hura ce za a doki mai kyau ne a bar menene? A bar mara kyau ne. Sai ya ce idan yana tafiya da pastor wa za a doka? Ya ce wa za a doka? Ya ce lalle kuwa za a doki pastor because pastor ya fi shi menene? Ya fi shi aminci a cikin aikin Allah. Nan wannan mutum ya samu kanshi a rayuwa a cikin duniya, wanda kuma ya duba yadda shi zai iya samu mulkin sama shine ya yi tafiya da waɗanda shi ya fi su sarki. Har ma ya kwatace ya ce shi zai tafiya da yan sanda ne da kuma nepa. Wai domin idan yana tafiya tare da su at least idan za a doke shi ne za a bar ɗan sanda, za a doke shi ne a bar nepa. Mentality na mutanen duniya kenan. Amma a gaban Allah babu amaja, babu wuru-wuru. Duk abinda Allah ya ba mu yi, Ubangiji Allah yana bukata mu yi aminci a cikinsa. Rayuwa tana cike da ayyuka iri-iri. Mutane suna yin abubuwa da dama domin su samu abinda za su dogaro ko kuwa su dogara wa kansu. Yin ayyuka mu na yau da kullum, kar ka gan abin da kake kaman is just kana yi ne kawai. Ubangiji Allah ne ya baka abin da kake yi, abin da kike yi yau. Why I decide to bring this sermon this afternoon? Abu ɗaya ne. Kusan kowane shekara kowa yana da samun resolution. Ubangiji Allah ina son yin haka wannan shekara. Ubangiji Allah ina son kai aka a ƙarshe wannan shekara. But the fact remains the same. In baka sa kokarinka, in baka yi iyakacin kokarinka ba, that place you want to reach, that goal, you might not achieve it. So a farkon abu kamaka shine idan ka shiga sabon shekara shine duk abin da kake yi, ko aikin littafi ne, ko aikin hannu ne, duk abin da Allah ya sa maka ya sa miki hannu, Ubangiji yana bukata ka yi iyakacin kokarinka. Abubuwa guda uku da Ubangiji Allah zai magana da mu a cikin wannan wuri shine a wane fanni ake karfafa mu yi iyakacin kokarinmu. Na farko shine ka yi iyakacin kokarinka a nazarin kalman Allah. Idan mun duba Timotawa Sura 2 nan aya 15, Bulus ne yake magana da ɗansa na ruhaniya Timotheus. Ya ce, kai ina so zan tafi yanzu zan barka. But wannan aiki da zan baka ba aiki mai sauki ba ne. Ina so ka yi iyakacin kokarinka domin a same ka menene amintacce a cikin aikin Ubangiji. Now let's look at this. Waɗansu mu da muke zama nan idan ce aya da cewa guda biyu ba za mu iya ba. Just 2 memory verse ba za mu iya ba. And let me refer you back. Da shaitan ya zo wurin Yesu ya ce ka juye dutsen nan ya zama menene? Ya zama gurasa domin ka ci. Sai Yesu ya ce masa menene? Yesu ya ce masa menene? A rubuce yake.
a rubuce yake. Jesus used the scripture to send the devil away from him. Yau muna casting, muna binding, amma kuma ba mu san magana Allah ba. And the only way za mu yi nasara shine idan mun san magana Allah, me Allah yake faɗi. It is very easy mu overcome dukkan challenge da ya zo mana. Very easy. Wani ya taɓa tambaya wai kifi ne ya hade Jona ko Jona ne ya hade kifi. Krista. Wani member ya zai sami na ya ce, Pastor, member Krista ya zai sami na ya ce, Pastor, Baba, inda kun san muna mai 12 nan harkar mu tare da makwabta mu ne sosai. Ya ce, please, ina ne wani ya tambaye ni da cewa ina ne littafin nuna cewa Yesu Allah ne. Idan wani ya same ka, wani ya same ki ya tambaye ki me zaki gaya masa? That is why Paul yana gaya wa Timothy cewa kai iyakacin kokarin ka sani. When we face with this question, duka idan ka ce kai Krista ne, za tambaye ka wasu abubuwa until you believe in Trinity. Kai mana bayani uku cikin daya. Guda nawa za mu yi wani bayani? Shine Bulus ya ce masa bayani ka iyakacin kokarinka ka san littafi, ka san magana Allah. Rashin sani magana Allah yau shine muna gudu muna zuwa wadansu wurare wanda ba so bane. Sai wani hada masifa ya baka ka koma masifa ka je ka samu pastonka. Rashin sani magana Allah ne ya sa yau idan abu kaɗan ya faru da mu ban gaskiya mu ya mutu sai dai mu dinga ya wurare daban-daban. In fact, waɗansu mu yau abin da yake faru da mu saboda abin da inda mu riga mun shiga ne aljanu na wurare na yana bin mu. Who told you that the cewa idan kana bincike littafi mai suke you can't cast, you can't bind, you can't pray for yourself. So mu iyakacin kokarin mu san magana Allah yadda ya dace. Yanzu mun samu annabawa da yawa wanda suna yawo, wanda suna nasu koyeswan har ma yanzu ma wani ya tashi na kusa cewa mene wai zakka littafi bai ce ayi zakka ba. Wadansu wannan muna zaune mu rike wannan koyeswa da cewa ba za mu yi zakka ba. Na da su a church. I want to believe some of us kila wadansu muna da wannan mentality. Wai domin an koyas. If you know the scripture very well, ba wanda zai zo maka da irin sako, you will take it. So bari mu iyakacin kokarin cikin wannan shekara mu san Ubangiji. Na biyu din kuma ka yi iyakacin kokarinka a mu'amala da sauran mutane. Wato in relationship. Do your best in keeping relationship. Timotheus ta biyu na Sura 4. Aya 9 zuwa 11. Ya ce ka imantu, ka yi kokarinka. Timotheus ta biyu Sura 4, aya 9 zuwa 11. Ka yi kokari, ka yi matukan kokarinka ka zo wurina da hanzari. Domin Dimas, saboda kaunan duniya nan ya yashe ne. Idan mun karanta mun koma kasa za mu gani. Bulus ne yake magana wa Timothy ka iyakacin kokarinka. Now, keeping relationship is very important. Idan Ubangiji Allah ya hadan ka da abokantaka da wani a cikin wannan shekara, kai iyakacin kokarinka. I want to announce this to you. Da cewa baka sani ba abokanka nan shine kila Ubangiji Allah zai taimake ka. Ya daga ka. Wadansu mu idan mun kai wani matsayi mun mance da wanda mun tashi da su. Menene Bulus yana bukata da baya da shi? But he said, Timothy yayi hanzari yazo because he knows the kind of relationship they have. But Dumas ya menene ya bar shi ya bace. This year, in every relationship you find yourself, duka mu'amala da ka samu da wani, ka yi iyakacin kokarinka a matsayin Krista. Kar mu yi munafurci.
domin munafurci yana bata mana relationship. Idan ka ga mutum ka yi dariya kana tare da shi, idan baya nan ka ce namansa. It is bad. Ka kaunace mutum ko a bayansa, yadda ka kaunace shi a gabansa, ka kaunace shi a bayansa. Yi iyakacin kokarinka. Kai da matanka ne, do your best. Kai da mai gidanki ne, do your best. Domin baka san ko wannan shine karshen shekara da Allah ya baka, Allah ya baki ba. So do your best. Ko a cikin tafiyanka da abokinka a cikin masu makaranta, do your best. Duk wanda waɗansu mutane yau sun kai inda suka kai domin relationship da sun aje da wasu a makaranta. Da Allah ya fifita wayancan sun tona cewa wani abokina ne, they called him, come let's go. Do your best. Ko da awa ɗaya ne ka da mutum, abin da ya haɗu da ku, do your best. Kar mu zama kamar Dumas, idan yana kyau muna tare, idan baya da kyau mu gudu. Some of us are like that. Relationship yana daɗi idan mutum yana da shi yana ba mu, muna jin daɗi mu zauna tare da shi. Amma ranar da abun baya na zamu menene? Za mu gudu. Kamar aure an ce ko lokacin daɗi ko lokacin wahala a yi menene? A zauna tare. Wani cikin wasa came and told me, Pastor, idan aka wurin nan gaskiya zan ce sai Allah ne ya sani. Domin kana rantsuwa wanda ba zan iya menene ba in iya cika ba. Ba ce ka faɗa da cewa ko cikin daɗi ko cikin wahala za ka iya. Sannan ta mishi me yasa ka yi wannan magana? Ya ce, Pastor, na gan matana tana da kyau. Idan a cikin auren kila kafa ya za fita fa, kyau din ya fita. Ko kuwa ta yi hasari mota ya menene? Wuta ya kama ko part of her got burnt. Ya ce, her beauty has gone. How will I manage that? Na tambaye shi, do you really love her? Do your best in every relationship you find yourself. Waɗansu mu nan, muna zama nan, Allah ya hada mu a matsayin member na church, ba mu san da za mu haɗu ba. Bari ka iyakacin kokarinka a cikin mu'amala da mutane wanda ranar da baka na za ce kash da wannan mutum da wannan abu bai faru ba. An haife ni a bariki ne. Akwai wani soja dan Adama dan Yanda. Akwai yan Yanda nan ko? Yan Yandan. To ka daga no, God bless you. Dan Yandan. Ongwan akwai inda ake sadda giya. Ya terrorizing wa'anda suke shi ma yana sha, amma in ya shiga zai so kowa ya menene? Ya dominating wurin. Ban taba gan inda mutum ya mutu mutane sun yanka akuya suna celebrating ba sai a lokacin. Mutumin nan ya taba kama wani civilian ya yanka masa kunne ya cire. Kunne ya cire as a soldier. Ana masa kalatun da mun zo kusan wuri ɗaya ne da Adamawa, shi kuma dan Yanda sai a ce shi kanina. Ni kanin shi. Ya kai inda ya kai za mu je mu rikici mu dawo lafiya domin muna tare an samu da shi. Amma ranar da an zo mun kai shi asibiti, na dauke shi a mota na kai shi asibiti. Bai minti 5 ba ya mutu. Na koma gida in fara da cewa ya mutu. Magana din bai kai minti 10 ba, unguwan wanda yake zuwa an ji labarin. Yanwa an yi gudumawan kuɗi, an tara kuɗi, an siya akuya, an yanka. To mun gode wa Allah ya menene ya doke wannan. Some of us, muna na our relationship with people could be like that. Kana zaune nan kila relationship wani abokin ka ce Allah ka raba ni da wannan. Domin irin hali wanda kake nuna musu ko a cikin church. Akwai wasu wanda idan sun bar church zai zugo. Wasu aiki common cleaner a goge church. Wasu idan suna wani aiki ranar sun bari za a san da cewa mutumin nan baya na mutumin nan bai zo church ba. Kai kuma fa ko kana church ko baka church ba me ba sani ba. Yi iyakacin kokarinka. Ki iyakacin kokarinki. Allah na rubuta. Wata rana kowa zai samu sakamakon abin da ya yi. Abu na uku din shine ka yi iyakacin kokarinka a kowane yanayi. Now,
yanayin da muka samu kanmu a cikin wannan kasa na Najeriya ba kamar wasu kasa wanda akwai yanayin guda ɗaya ba. Some place ba su da ruwan sama. Haka ne ko? Wasu kuma ruwan sama ya addabe su. Kamar mu a arewa za mu mu raba shi biyu. Lokacin damina, lokacin rani. Da na zo Lagos, wani lokacin ma da calculation I missed it. Zan ce okay muna rani ne, amma kafin sani sai in ga menene ruwa ya sauko. Now, idan mun duba cikin Kolosiyawa Sura 3 aya 23 yana cewa, Timotheus ta 2 Sura 4 aya 21a, 2 Timothy chapter 4 verse 21a ya ce, ka yi matukar kokore ka zo kafin damina. Wato, every season is an opportunity for you to do your best. Wani lokaci za mu gan cewa wani season ya zace kai ba za mu yi ba. Wanda ya zama to manomi, idan har ma damina ya zo ya ce wannan shekara ba zai iya yi abin da zai yi ba, lalle kuwa shekaran zai kare ba zai girbe komai ba. There are seasons that is so easy, there are seasons that is so difficult. Mu a gefen nan kila na akwai lokacin da za a yi ruwa, sai gan ruwa ya menene ya cinye wuri, a rasa yadda mutum zai ketare. Shi ne bude sai kai iyakaci kokari ka zo kafin damina. There are seasons that whether you like it or not, if you don't put your best, you will never harvest anything good. You will never. So Ubangiji Allah yana kira mu a cewa kowane season da muka samu kanmu, mu yi menene mu yi iyakacin kokarin mu. Ga wani abu, wani season zai zo baka da kuɗi. Will that stop you from coming to church? Waɗansu mu za mu ce idan ba mu da kuɗi ba ko ba za mu zo ba za mu church ba. Waɗansu mu za mu ce idan yau kamar da suke kwaya, idan yau ba za a ba mu waka mu yi kwaya ba a church, ba za mu mai ba za mu zo ba. All right. Kana so ka yi ma mutane wa'azi ba ka so ka ji wa'azi wani. I know I have some of them like that. Idan har ma yau baka ce musu ga lokaci ga abin da za ku yi ba, that day you will not see them in church because they don't have responsibility to play. Littafi na koya mana ba kowace irin yanayi wanda muka samu kanmu. Ko kana da kuɗi ko baka da kuɗi, ka iyakacin kokarinka. Lokacin da Allah ya baka cika ka iyakacin kokarinka. Lokacin da baka da shi, Allah ma ya menene? Allah ya sani. Idan ma aikinka ya shafi ya zama kabun takura, ka iyakacin kokarinka. Lokacin da akwai aiki, lokacin da babu. Waɗansu idan mun zo, we just sleep and forget that we are supposed to come and worship God. That's how akwai gajiya. But ka iyakacin kokarinka, because the Bible made us understand God searches the hearts. Zuciya ne Allah yake duba, ba abinda muke yin physically ba. Kowane lokaci yana zuwa da kalubalensa. Waɗansu suna yin amfani da shi da kyau da duk halin da suka samu kansu domin su samu nasara cikin. So in every season that we find ourselves this year, duk lokacin da muka samu kanmu a cikin wannan shekara, ka yi iyakacin kokarinka, ki yi iyakacin kokarinki. A ƙarshe, ya kamata mu sani cewa duk abin da muka yi koyaushe akwai lada a kansa. Kolosiyawa Sura 3 aya 32. Komai za ka yi ko komai za mu yi shi da imma kamar muna bauta wa Allah ne. Whatever you find yourself doing, ka yi shi kaman kana yi wa Allah sujada ne. Kada mu yi kaman wani wanda ya ce tun da littafi ya faɗa haka, idan zai mare matan shi wai zai mare ta kaman yadda littafi ya faɗa. Zai mare ta da kyau. Because an ce ka iyakacin kokarinka. So whatever you want to do, do your best. So idan ya kai inda akwai laifi, zan yi best na domin menene in gyara shi ta wuri duka. Please, ba abinda littafi yana koya mana kanan ba. It's not. Mu yi aminci a kusan kowane lokaci duka mu yi shi kamar muna bautawa Allah. Kada ka kalle wani da cewa abinda wani ake yi. Ga tambaya gare mu.
ko kuwa ga wannan gare mu yayin da na kammalawa. A cikin kowace, a cikin kasuwancinka ko kuwa kowace irin aikin da kake yi a cikin wannan shekara, ka yi iyakacin kokarinka, iyakacin kokarinki. In our places of work, whatever it is, whether cleaner, business, professionals, in our offices, please do your best. A cikin iyalinka, ka yi iyakacin kokarinka. Wadansu mu za mu ce ba mu da aure, amelon. Kai iyalin kanka ne, ka yi iyakacin kokarinka to keep yourself. The third one, mu'amala da sauran mutane, sai mu iyakacin kokarinmu. Ƙarshe, a bautawa Allah, kai iyakacin kokarinka. Yawan bari mu sani, duk abin da muka yi a ranar ta ƙarshe, akwai lada. Me zai zama ladanka? Me zai zama ladanki? Kwaya sun waka sun ce idan ka yi mai kyau ka samu albarka mai kyau. Idan yau an fiyauce ka, an fiyauce ki, wani ladada ka samu, wani ladada ki samu. Do your best. Let's do our best. Let's bow our hearts. Mun ji kalmar Allah cikin wannan sanin safiya yana ce ka iyakacin kokarinka, ka iyakacin kokarinki. Bulus ya karfafa Timoti ya ce ka iyakacin kokarinka domin ka zama wanda zai iya fasara kalmar Allah yadda ya dace. Ina ne ka san kana amaja, ina ne kin san kina amaja. And today you want to say, Lord, help me this year. Shekaran nan ina so in iyakacin kokarina. A cikin duk abin da na samu kaina, binka ina so in iyakacin kokarina. A cikin mu'amala da mutane ina so in iyakacin kokarina. A cikin aikin da ka bani ina so in iyakacin kokarina. Please, can you just be on your feet as we pray together? Kana ce Ubangiji Allah, wannan shekara ina so in iyakacin kokarin. Wannan shine kukanka da cewa duk abinda na samu kaina zan wannan shekara, Ubangiji Allah bani iko domin in yi iyakacin kokarina. Please, can you just be on your feet? Ka mike su domin addu'a tare. Ka sani ba za ka iya ba, ba za ki iya ba tare da iko almasihu ba. Ba za mu taba iya ba sai tare Yesu. Ba za mu taba iya ba sai tare da Yesu. Ba za ka taba iya. Idan wannan shi ne kukanka, ka ba da gaske da cewa ba za ka iya ba, ba za ki iya ba sai tare da Yesu almasihu. Za ka ga mike siye, za ki iya ki mike siye ta ya Ubangiji Allah a cikin wannan rana ka yi mun aikin gafara inda na kasa wannan shekara. Ina so in yi iyakacin kokarina a cikin mu'amala da mutane, a cikin saninka, a cikin bautar maka, a cikin aikin da ka bani. Yau ina so in iyakacin kokarina. Ubangiji Allah gane. Yesu kutabali. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. We bless you. Kana kuka, kana roƙo Ubangiji Allah, Ubangiji Allah ka taimake ni. Ka bude baki ka roƙo Ubangiji Allah, ka ce Ubangiji Allah ka taimake ni. Inda ma na yi ba daidai ba, kai mini aikin gafara. Wannan shekara
ina so in iyakacin kokarina ka taimake ni ba zan iya ba. Ka yi wannan addu'a kana roƙon Ubangiji Allah. Ki roƙi Ubangiji Allah ya taimake ki, ya taimake mu domin ba za mu iya ba in ba tare da ikonsa ba. Yesu, ji addu'a ta, ya Yesu, bari kuka ta zo gare ka. Cikin sunan Yesu.